wallahi sun gama rena ma Donald Trump wayo Allah mako. Ko kuna labarin cewa Donald Trump da yazo dama akwai yarjejeniya tsakanin America da Iran akan makamin nukiliya wanda Obama yi. Trump ya mandan shi ta farko da yazo ya sa ya hannu ya yaga ta yace wannan yarjejeniya babu ita. Su kuma Iran suka ce to bari mu koma aikin mu. Su koma aikin su ga dangada. Trump kullum kwadin shi Donald Trump ya dauki dala biliyan guda ya ba biliyan guda da rabi ya ba Iran don ta tsaye da wannan shirin nata makamin nukiliya. Donald Trump ya zo mu farmaki Iran ya ji abun ba daɗi, ya so jiragensu da suke ta mashigar Hormuz ya ji abun ba daɗi. Yanzu ga Donald Trump jaridu daga Amurka suna Donald Trump ya amince zai ba Iran dala biliyan 300 don ta tsaye da wannan yakin da take. Shi Donald Trump ya zo ya sa kanshi cikin yakin, ai shi Obama bai shiga yakin ba, bin ta da lalima ba ta wannan kuɗin. To Donald Trump ya ce zai ba ta dala biliyan 300 don ta tsaye da wannan yakin. Don ta tsaye da wannan yakin, shi yanzu ya zo ya shiga makale a ciki, ya gaza huta ya gaza ya kata kuma ya kasa huta daga yakin. Ya rasa yadda zai yi. To na rantsi da Allah manku mutunci da ake cewa ka rike mutuncinka a ko ina ya yi muka daraja, to na yarda haka ne. Ga kasashe na Larabawa rututu amma lutar ko kallon su ko magana su bai, yanzu gashi Iran ta zo mishi nan. Ta gaza huta kuma ya gaza haɗiye ta tsaya mishi ana a makogoro kamar ya mutu. Donald Trump kullum tunanin shi zai yi janye daga nan yakin. Yanzu akwai magana ma da yake cewa nan da ɗan lokaci wannan jiragen da suka tai bakin ruwan Iran, tayin ruwa na ƙasa da ƙasa bakin ruwan Iran suka tsaya suke tare mai kenan Iran in za ta hudda shi ta saida shi. Yace nan da ɗan lokaci za su janye su koma gida, su koma gida an yarjejeniya ko ba a yi ba. Ya ji ba daɗi, ya zo ta sami ya ji ba daɗi, ya zo ta mashigar Hormuz ya ji ba daɗi. Shi yanzu ya rasa abin da ya mishi daɗi ma, yakin ma hawa ma yake janye kawashi. Ya janye mata gagara. Yanzu dai ana na tattauna ya ce wannan buluken da aka kun buluken banza ne wa, tunda Iran in ta je ta ciko mai kinta, jiragenta na sama suna raka shi, na ƙasa suna raka jirgin ta ya kai inda yake. Sojojin da Amurka suna kallon su ido da ido, ba su taɓa su bi su huce su sai da mai kinsu kuma su dawo, kuma saura suna tsare da gida. Yake ta buluken nan babu abin da yake ƙarya banza ce ƙarya. Kun san duk duniya ba a taɓa yin shugaban da yake ƙarya irin Donald Trump ba. Duk duniya ba a taɓa yin shugaban makarici ba irin Donald Trump. Yau gashi ƙarya ta ƙare, Iran ta zo ta sa shi tsakanin wuya. Shi ba ya huta ba, daraja Amurka ta zube. Shi ba ya yaƙi ba, a kashe mishi sojoji, a fasa mishi jirage. Shi abin da ke washe takaici kenan. Yanzu in yace ya janye sojojin shi daga gabas ta tsakiya, ya ce Amurka ta ji tsoron Iran, daraja ta zube a idan duniya. Kuma yace yaƙi Iran a kashe mishi sojoji. Shi abin da yake zo. Su kuma Iran wannan sako-sako da suke yi, su yanzu gurinsu Allah ya saki Amerika da Isra'ila su ce su shiga ƙasar ta ƙasa, wannan su yan makaranta da aka kashe da manyan wannan nasu da aka kashe su ɗauki fansa. Su sun san shirin da suka yi, jira suke su ga sojin Amurka da na Isra'ila su ɗauki rashin hankali ya taɓe su ce su shiga Iran ta ƙasa yadda suka shiga Iraki. A nan ne za su gane kwalinsu. Yanzu wasan ba a ma fara shi ba. Mu dai muna fatan Iran ta yi turmi ta yi taɓarya ta nemo makancan inci. Na rantse da Allah mako. Kasashe na Saudiya su waye Donald Trump ko kallon su ma bai. Ka tsaya malam ka nema kanka mutunci wallahi madara. Na yarda da ake ta mutunci, ka nema kanka mutunci a ko ina ka je, kakka raka walakanta kanka ko ina kai. Partage la dira ta la famille. Donald Trump da iya tsaka mai wuya, shi ba abin ya huta ba, shi ba abin ya yaƙi Iran ba. Ya rasa yadda zai. Na rantse da Allah kullum a hankalin shi a tashi yake. Kai ya ce blokekin ma nan da ɗan lokaci zai janye shi. Yau dama ba amfani ba yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwata da ke shafin TikTok, daga naku ne dan gugurmaya Alin Cani, wanda ya ba da rayuwa ta da dukiya ta kan Cani. A yau muna rana ta samedi le 30 5e mois 2026. Alhamdulillah ala kulli hali. Allah muna godiya, muna ƙara maka godiya da ka gwada muna mun yi sallah a cikin ƙoshin lahiya, musamman da mu da shugabanninmu, shugaban ƙasa na talakawa, shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ƙasa wanda roƙon Allah da malamai ke yi da almajirai Allah ya kawo mana shi. Son Excellence General Darme President de la République Abdurrahman Chani ya hito ya zo idi a cikin ƙoshin lahiya
ya koma a cikin fada shi duka makarubai shugabanninmu waɗanda sun ka shuɗe waɗanda sun kai lokacinsu duka sun zo sun yi gaisuwa ta alheri da babban girma sun ba shi daraja ta ya ba su darajarsu. Allah shi haɗa hankulan mu 'yan Nijar. 'Yan uwa, shugaban ƙasa ce ne iko Allah na, iko na Allah na, iko Allah na ya ga dama ya haka. Da haka irin mahasada waɗanda Allah ya tsine ma albarka, ƙungiya wannan ta demokarasiya ta 'yan daudu, ta fasikai, ta mashaya, ta makuron, hasada lahira tana jiranku, jahannama direct tana jiranku. Ku ji daɗin ku nan duniya, a ba ku dukiya ku da su marar dalili, su takoba bakwai da ire-irensu, su Hamid Ahmed Ingadi da waɗannan mata tsinannin albarka da ba su sun ce su suna ji yare kala-kala, amma wannan yare bai unwane ku ba tunda ba ku jin yare na Ubangiji wanda ya zamanto ku yi tare daga zuciyarku da cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ga dama ma ya baca ni. Kenan wannan hasada, shi mahasadi ko lahira bai da horin zama, lahira cikin jahannama, can kasan jahannama, can kasa shiki ko tabi malamai. Kenan wannan kwantara da su kuka ci, wannan kwantara ba za ta umwana ku duniya ba balle lahira. Tunda kun ga anan yanzu ya kullun zagin ku akai, kullun zagin ku talaka kai, musamman maras dalili. Duk inda ya komantar wallahi da mutane sun gani sai kai sun ci Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka. To dan Allah ɗan uwa, yanzu wanga laccizon banza dan ɗaukar kwantara ta zalunci, ko ina ka ji yau ƙauye, zango da birni, ko ina tsine ma albarka akai. Wai shi ɗaya bai ishe ka aya ba, ka yi hankuri, ka ki hankuri, ka sha in sha. Dan wannan sha in sha da kuka yi da ƙaryace da kuka yi domin ku haranta mu turawa, tunda su masu rubuce-rubuce a cikin yanar gizo irin su Hamid Ahmed Ingadi, irin su Takoba bakwai, wannan rubuce-rubuce da kuka yi da ire-iren ku talaka bu san ko kuna, tunda talaka wani bai san mina na ma rubutu ba, bai san gani ma da kaina ban sani ba, wallahi ni da kaina ba sa abin da rubutu ba, tsakani da Allah ban sani ba, wallahi ban sani ba, sai ina yi ƙarya. Kenan wannan rubuce-rubuce da kuka da wurin ku rubuta ƙarya, ku kirkira ƙarya, ko kuna fata a kullun dai a kawo ta'addanci a cikin ƙasa, ko a tada mana hankali. Wallahi ta ku ba ta Allah ba ce, mun riga ku mun ce Allah, shani ya riga ku ya ce Allah, sadauki ba, Allah kare mu da kai, Allah ya shinkirta ma kwanukan ka cikin iyalanka, Allah ya ɗaukake ka. Na rantse da Allah wanda abin ba su ana san cani ba, da Allah ɗan uwa ka shiga lungu da sako, ka shiga zango da rugga, ka shiga da aka san cani. Wallahi Allah, dama shi talaka ba na abu shi ka so ba, shi samu kwanciyar hankali. Mai dabba ta a kare mai dabba ta, mai noma a kare mai noma ne, ba irin wanga na gashi na abubuwan da aka yi cikin Nigeria ba, a kame na kame, a kashe na kashewa, a yi garkuwa da na garkuwa. Amma gashi nan kun yi cik da shi ku kwantara, dama ta Nijar ce kuka ci. Kudi bai da aka garkuwa da mutane a Nigeria, a kama matan mutum kana ji kana gani, a yi zina da ita, a yanke ta, a yi garkuwa da mutum, sai ka ba da kuɗi kuma a kashe mutumin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk da haka nan, da shike ba ku tsoron Allah, da ku da duka mutanen da ba ku goyon baya na ƙaryace da kuka suna ba ku dukiya ta haram, ku kwana haram, ku tashi haram, ku ci haram, ku sha cikin haram, ku dai bukata, ku dai ku ɓata shugabannin, ku ɓata mana ƙasa. Wala wani ko gari ku saka na muku ciki, ba yunwa ba kishirwa, ko ba kishirwa, kuma su yaje wancan da kuka sani ba shi da ba wani. To ku tsaya ku ga wancan, kun ga wancan sai tsohon sai riga can, kuna gani na AIS, kuna gani shi cikin dan lungu na ido kuma ku gani. To ku ga sabon, bari a gwada muku sabon, kun ga sabon, kun gani ana mutane, kuna gani kun ga sabon, ba hamun tashi na ba. Da ku yi hankuri da iko Allah, shani iko ne na Allah, da haka Allah ka tsare mu da shi. Jami'an tsaron mu FDS wanda a fada shugaban kasa, Allah ka tsare mu da su, da dukkan wanda a tada shi fada shi, Allah ka tsare mu da su. Jami'an tsaron masu tsare mana kasar mu masu albarka, Allah ka tsare mu da su,
Allah ka kare musu ƙasashenmu na IAS Burkina Mali Niger Allah ya kare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.